Jina maka warzo limami na kabawa. Umar baro kake mun yaba ka kanin gwamna sai na baba. Asha ka ba asha ya bane asha. Yawa, washin kun san wannan makin wane ne? Shi ake kira da Babangida Bisho. Mai baiwar waka. Ya iya wakar soyayya, wakar aure, wakar yabo, duka shi ne. Yaya dan kwambo ma ya san shi. Yaya dan kwambo ta shi kai muna bayani akan Babangida Bisho ga mai baiwar waka. Yaya dan kwambo ya haka bayani za ka yi muna akan shi fa, kuma ka san shi. Kaga a bar wannan duka, a bar shi duka. Ina ya kararrata dan karkada masa ita zaina masa tun da kai ka san shi. Madalla Allah sharika lahu man zallazi na qadiran wa marida man